بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب. أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وضروء المحو وكل ما يسراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد؟ وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Asabar 30 ga watan 6 hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya daidai da 24 ga watan 12 shekara ta 2022. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da kaddarawarsa ya ƙara hada mu a wannan cibiya mai albarka, markazu Abdullahi bin Abbas, wacce take anguwar Ƙorbai madarkaci cikin garin Zaria. Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddare mu da ci gaba da raye wannan majalisi mai albarka, majalisin Alƙur'ani, littafin da kullum muke ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da fahimtarsa, ya azurta mu da kulla kyakkyawan zumunci da wannan littafi mai albarka, ya azurta mu da tasirantuwa da shi a cikin maganganunmu, a cikin tunaninmu, a cikin ɗabi'unmu, a cikin al'amuranmu na yau da kullum. Ya Allah, muna roƙonka don ƙaunar da kake ma wannan littafi naka mai albarka, ka azurta mu da samun kusanci zuwa gare ka ta sanadiyarsa, ka azurta mu da samun hasken ƙabari, haske a filin ƙiyama, babbar daraja maɗaukakiya idan mun koma gare ka. يوم لا ينفع مال ولا بنون، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم آمين. wannan shine majalisin mu na 75. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karba mana majalisan da muka gabatar, kurakuran da suke ciki Allah ya mana gafara, ya canza mana da kuskuren zuwa lada, abinda muka yi daidai kuma ya ba mu ladansa, ya azurta mu da aiki da abinda muka faɗa. Kafin mu ci gaba, akwai ta'aziyya da wannan da sunan wannan majalisi da muke isarwa ga al'umma da dangi da masu mazumuntan waɗanda suka rasu sanadiyar gobarar da aka yi, ko kuma
wutar lantarki da aka kawo mai karfi a gwargwaje wacce ta yi sanadiyar rasuwar mutane fiye da 10 abu ne mai sosarai mai tayar da hankali mai sanya mutum ya ji bai ji dadi ba matuƙa saboda bayin Allah nan suna rayuwa lafiya lau cikin dare suka kwanta lafiya lau ba wani abu kwatsam cikin dare aka kawo wuta mai karfi a wata riwayar aka ce igiya ce ko ta high tension ta fado wanda ta yi sanadiyar haifar da abin nan shocking kenan ko kuma hadewar wayoyi wanda ya yi sanadiyar duk wanda ya taba mita ko kuma abin da yake da alaka da wutar sai ya kasance ya kame ya bushe a waje wannan kalubale ne jama'a ga masu mulki da masu mulki da duk wanda Allah ya ba ya hannunta masa jagorancin wani bangare wanda yake da alaka da mutane irin wannan sakaci ne da inda a kasar da aka san abin da ya kamata ne ba yanda za a yi wuce haka amma a Najeriya wallahi sai ya wuce kamar ba a yi ba to in ya wuce kamar ba a yi ba a Najeriya ko a inda muke ba zai taba zama kamar ba a yi ba a wajen Allah duk wanda akwai sakacin sa a ciki akwai karban na goro tare da shi saboda kar a inganta wani aiki wallahi sai ya tsaya a gaban Allah sai Allah ya masa hisabi akan wannan shi yasa duk wani dan kwangila wanda za a bashi amanar ya supplying wani abu ya shigo da wani kaya ko ya gina wani titi ya shigo da abu mara kyau ya yi titi mara kyau ya kawo na'ura mara kyau ina ba a ci an cinye ba wa inda Allah tasami'ul khusum gobe a gaban Allah sai an yi shari'a ya aka yi aka baka aka amince maka da cewa ka kawo kaya kaza mai siffa kaza ka canza ka kawo wanda bai kai shi quality ba inda abun bakin ciki ne wannan ya aka yi wata anguwa misali da ya kamata inganta wayarin ko jan wuta sai aka yi ba haka ba sai ya zama wannan rashin inganta wayarin din ya kawo sanadiyar mutuwar wasu ko tibin wani ne ya kone sai kun yi shari'a da shi a gaban Allah ba wai ran mutum ba wannan wani bangare ne mai zaman kanshi a rayuwarmu wanda ya cancanci karatu mai tsawo wallahi bana mantawa tun 97 ko 98 da muka je Malaysia mun je wani kamfani muka gaisa da su kamfanin electronics sai ɗaya daga cikin jagororin kamfanin sai yake cewa daga wace ƙasa kuke sai muka ce daga Najeriya sai ce daga Najeriya ku ne mutanen ku suke zuwa su ce mai musu product less quality wallahi abin da ya faɗa kai tsaye ya faɗa mana wannan bana mantawa sai da naji kamar ya watsa mana ƙasa mai zafi ce ku ne mutanen ƙasar ku suke zuwa su ce mai musu kaza less quality wanda bai kai ingancin yanda ake makowa ba shi yasa zaka ga made in China a Saudiya made in China a Nigeria lakin bodal mashriqaini baina made in China taini in sahar tabi ware da gaske made in China na Saudiya daban da made in China na are saboda su suna da quality control ba komai kawai zaka shigo da shi ba ai duk kamfanonin nan da ake yawancin kayayyakin da ake a kasashen turai duk China take yi kashi abin nan significant percentage ma'ana kashi kaso mai tsoka da China suke ko kuma kamfanonin da suke na kasashen turai ne asalin su amma biyan haraji da biyan kudi a turai yana da tsada sai su fita su je China saboda can akwai cheap labor amma ana babu kashe kudi sosai wajen sana'ar da masu aiki
sai su je ai a China sai a kawo. Amma idan ka zo ka duba made in China nasu ba irin namu bane. Me ya dalili kai zaka je ka ce to wannan kofin misali nawa ake yi sai a ce maka naira 1000 sai ka ce to kana son irin shi komai amma na naira 500. Su kuma tunda ƴan kasuwa ne sai su ce a karka damu zamu yi maka har na 300 in kana so. Haka yake al'amarin kwalta. Ayi kwalta kwana biyu sai kaga ta wani karkace can yayi gabas can yayi abin nan kana bi mota ce ta gargada wani an bashi kilometer kaza ya gyara bai gyara ba wani tayar shi ta fashe wani ya accident wallahi duk sai kun yi shari'a gaban Allah ina ba a wuce ba fa ai wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafadina hasibi kwa aka zalunci wani aka cutar da wani sai shi yasa akwai ta da hankali akan a amince maka da wani abu na jagoranci ka zo kai abin da ba haka ba. Wata matar saboda gargadar da za ta samu a kan titi a haka za ta haihu tana da ciki tana wani cikin ya zube saboda gargada wani zazzabi ya kama shi duka sanadiyar mai rashin kyan hanya waye bai bada aikin ba waye da aka bada aikin ya karkatar da kudin waye jinkirta duka waɗannan abubuwan sai an yi hisabinsu. Shi yasa yana da matukar muhimmanci waɗanda suke kan duk wata madafa ta iko su san wannan su yi makansu qiyamul layli wan nahari wad duha wa shamsi duka su taimaki kansu kada su yi abin da zai fusata Allah ya tayar musu ya zama sanadiyar tashin hankalinsu a gobe kiyama. Irin waɗannan layuka na wuta da suke bayyana a tsirara duk da an ci gaba da bai kamata a rika ganinsu ba. To amma Allah ya sa mu dace Allah ya kawo mana jagorori waɗanda za su yi abin da ya kamata a cikin rayuwarmu ba sai mun bar duniya ba. Tun kana karami kake jin za a gyara nefa za a kaza za a tintini da wannan ka bude ido gashi kila har ka bada furfura mallam Usman ni dai ban fara ba har yanzu kuma ana maganan nefa ana maganan asibiti ana wallahi abin tausayi ne abin bakin ciki abin damuwa. Allah muna daga kokon bara gare ka da talauci da sunkuyawar zuci. Allah ka kawo mana lubufi ka kawo mana canji ka kawo mana sauki da lubufin rayuwa ya Allah ba dan halinmu ba. Allah ya musu gafara waɗannan bayin Allah da suka riga mu gidan gaskiya. Allah ya haskaka makwancinsu. Allah ya sanya wannan wuta da ta taba su wutar ƙarshe kenan duniya da lahira da za ta ƙara taba su. Bayan haka akwai har yanzu ta'aziyya ga bisa rasuwar dan uwa Malam Muhammad Sani Umar wanda yake mai Umma Hospital wanda yana taimaka ma al'umma da damar da ya samu. Mutane sun shaidu ne akan ayyukan alkhairin sa da kyautatawarsa ga al'umma. To gashi lokaci yayi ya koma matal mudawi wal mudawa wallazi jalaba dawa'a wa ba'ahu wa man ishara mutuwa kenan wanda yake yin magani yake kerawa da wanda yake importing yake shigowa da shi da wanda yake exporting yake kaiwa da wanda yake siffantawa nurse da likita da mai asibitin da mai duka za a yi lokacin da kowa zai tafi. Allah muke roko kyautata karshen mu Allah ya masa gafara. Akwai kuma rasuwa har yanzu na rasuwar matar Alhaji Abdullahi Bature wanda ɗaya ne daga cikin jagorori waɗanda suke ba da gudunmawa ga wannan markaz ɗin. Allah ya ma matarsa rasuwa muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya lulluɓe ta da rahamarsa ya jikanta ya mata gafara. Bayan haka akwai tambayoyi bari mu yi biyu uku daga ciki. Wannan yace assalamu alaikum rahmatullahi wa alaikum assalam rahmatullahi malam akwai wasu posting da nake gani suna yawo a social media da zaka ji a ce wa mace to ina jin mace ce ta karanta bismillah kafa kaza ta tofa a abinci
ko abin shan mijinta sai ta yi addu'ar Allah ya mallaka mata shi ko a ce ta karanta irin su ya wadudu sai a faɗi sunan shi da makamantan irin su shin wannan ya halatta wannan chafa labari shuni ne ma anzalallahu bihi min sultan bai da asali yana da kyau duk abinda mutum zai yi a rayuwarsa ko a addininsa ya kasance wani abu ne wanda yake daidai da shari'a wani abu ne wanda babu kagaggen abu a ciki ko shigo da sabon abu abinda ya shafi alakar aure da mallakar zuciyar miji kullum mata suna yawan magana akai amma suna tuya suna mantawa da albasa albasar ita ce menene halinki menene mutuncinki menene iya mu'amalarki me kike yi wajen faranta masa rai me kike yi na sargafo zuciyarsa yaji cewa in baki rayuwarsa bata da gardi bata da dandano me kike yi na sanya shi farin ciki da dariya duk in ya shigo gida ko mun bacin ransa zaki mantar da shi bakin ciki ke sa ya ta shewa yana kyalkalcewa da dariya wannan sune hanyoyin mallakar miji wace miya kike iya kin gwanance wajen girki koko kina tura masa duk abin da ya samu ne ke ma zaki samu abin da ya samu daga zuciyarsa mun fahimta akwai wasu ginshikai waɗanda da su ne ake tattarowa a mallaki miji kyakkyawar mallaka mallakar da bata gushewa daga ciki akwai girki mai dandano mai gardi misali kullun ya kasance kina bibiya wani girki ne sabo wani abin nan kullun ya kasance mai gidanki a daidai abin da Allah ya baki dama ya baku dama ba a ce ba za ki tagumi ki ce to ai ba mu da halin kaza a'a a yanda kike me kike yi na kyautatawa ya kike masa magana duka waɗannan factors ne abubuwa ne masu muhimmanci waɗanda suke zama da baibayin alkhairi ga zuciyar miji ya kike bin umarninsa kina gaddama kafin ki bi koko zaki in ya ce zaki ce kin ji kin bi misali me kike yi na karrama mahaifiyarsa da iyayensa wani mijin ta nan zaki sargafo shi in ya ga yadda kike mai kyautata ma mahaifiyarsa kike kimanta ta sai ya ji cewa in kika sargafo zuciyar mahaifiyar ki ma kyale shi mahaifiyar za ta sa ya dawo wajen ki akwai mahaifiya ko mahaifin da na sani suka ce ma ɗansu wance a wajenka amanar mu ce a wajenka in ka cutar da ita ka ci amanar mu iyayen mijin fa suka faɗa ma mijin haka kaga ta gama da shi amma me ta yi bismillah ta tofa a ruwan sha a'a mu'amala da kyautata musu da mai da su iyaye da karrama su wayewarki wajen mu'amala tsaftarki duka waɗannan abubuwa ne da in aka bi su suna nan da yawa su ne bismillah ɗin ko ba haka ba su ne bismillah ai bismillah nan da kike ji akwai karatu a cikinta da yawa bismillah ki gayu bismillah ki koyi girki bismillah ki iya magana bismillah duk ta yi ake miki ki yi kaza amma a je a yi ta yawa dudu kin zauna cikin kazanta kina ta yawa dudu mijin ki ya soke a mijin ki ba zai soke ba yawa dudu baki iya girki ba yawa dudu baki iya magana ba a'a akwai karatu mai yawa amma kar mu kauce kar mu saki asalin abin da muke magana akai a takaice shi kansa ma'anar yawa dudu ai daga wood ne wal wood min al a'mal al qalbiyya daga cikin abubuwan da zuciya take yi ne ita kuma zuciya mabudin da ake shiga cikinta a samu waje a tankwashe kafa a sai fegi har ai gini ta bangaren mu'amala da kyautatawa jubilatul qulub ala hubbi
من أحسن إليها. wannan shine sirrin da makamantan su ne sirrin mallakar zuciyar miji ba irin waɗannan abubuwan da ake yawan faɗa ba. ina ganin saboda yana lokaci bari mu bar sauran tambayoyin. Allah ya sa mu dace. Idan ba manta ba a majalisi na 74 mun tsaya ko ba mu gushe ba muna tattauna akan aya mai albarka Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. من سأه أديني وتقبع من مهمنتي وتي تكيد ألاك دا سلو نا كرنت قرآني كو يد أكي فريتي دا جملول قرآني إذن أكا ساميسو أتشين آيوي دين يفتن الله سبحانه وتعالى ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. أسلي وانم بايدر دمك أنبتا وچتكي دا ألاك دا ينين سوت كراتو أسلي با كرات مبني أما بايدر چي دمك سنچيتا ريبر كفا چي أكان هنيا بيكمات مبرتبا tunda wannan jumlar tana daga cikin jumloli kadan ko daidaikun jumloli a Qur'ani waɗanda suke da wannan tsari na yadda aka gina kalmomi wasu akan wasu har suka bada as-sautul mutasa'id ko an-nabiratul mutasa'ida ko al-iqa al-sa'id ma'ana amo na sauti wanda zaka ji cewa ana tattara wani abu ne yana sama yana sama yana sama. Mun yi misali da fadin Allah subhanahu wa ta'ala dharhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal fa sawfa ya'lamun. Inda da Malam Usman ya karanta sai na ce yanayin yanda ya karanta na ce kuskure ne. Wasu kuma sai suka duba suka ga to ba wani kuskure a cikin karatun. Babu kuskure min babi ta babin lafazi babin harafi babin kaza babin jumla babin tajwidi babu amma tuwo ne aka girka aka inganta shi aka sa mai man shanu kuma aka ya zama mai zafi misali ba fahim wani ke ji ba karko misali ne mana da abincin da yake mai sanyi da wanda yake mai zafi mai dimi da zafi yafi dadin ci wanda aka inganta shi aka kawo abubuwan da za su ƙara abin nan inganta shi to irin wannan salon na la'akari da ina za a yi sama ina za a yi ƙasa to nurun ala nur haske ne bisa haske wajen karanta Qur'ani wanda yake nuna gwanancewar karatun mai karatu inda a ce misali za a samu mutum biyu kowa ya karanta aya misali dharhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amalu fa sawfa ya'lamun kowa ya fitar da harafi yanda ya kamata kowa ya yi gunna kowa ya yi madda in akwai kowa ya yi daidai to in ka kawo gwani wanda ya san yanayin yanda ake karanta Qur'ani kana cewa su karanta su biyu dole sai ka samu wanda ya fi wani sai dai in baka sani ba ta wani janibi ta wata fuska sai ka ce wannan sautin shi di yanzu sun wuce tajwidi sun wuce gunna sun wuce duk ka'idoji zaka ce to sautinsa yana bin ma'ana misali kaga wannan fa'ida gwanancewa ne ƙari akan wancan gwanin na farko to daga cikin makamantan irin waɗannan ayoyin misali akwai fadin Allah subhanahu wa ta'ala misali ilayhi yuraddu ilmu sa'a wa ma takhruju akramaka Allah ko za a karanta mu yau ba zan ce kai kuskure kai ka da a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ilayhi yuraddu ilmu sa'a
وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه الله أكبر. ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذنا كما منا من شهيد الله أكبر. كوي دين جن دائي دنكار ميتان إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد الله أكبر الله أكبر قرآني دادائي إليه يرد علم الساعة وانن كراتن دا مالو مسمن يأي وانن كائر دا ميكي مغانا بند وسك آئدو جي yayi har yin yayi yawa misali yayi kawai akwai wani waje da ya kamata da sautin ya canza ilaihi yuraddu ilmu sa'a daidai wama takhruju min thamaratin min akmamiha wama tahmilu kaga sau sama ake kuma kaji shi ma sautin shi yana sama a hankali to haka yake wama takhruju min thamaratin min akmamiha wama tahmilu min untha ولا تضر إلا بعلم ساعة دنيا كسا ويوم يناديهم شما يايليتو أما أين شركاء إساء دنيا سما قالوا آذنا كما منا من شر إساء كسا سبو دا يناديهم نداء يا أكي النداء يا هو بصوت مرتفع ويوم يناديهم أين شركاء قالوا آذنا كما منا من شر إساء mun fahimta kamar misali yadda Allah ya ce a cikin suratu Yusuf misali ayyatuhal ayr innakum lasariqun qalu wa aqbalu alaihim madha tafqidun mece ce ayi take kafin ayyatuhal ayr fa adhana mu'adhdhinun لفظي كيف أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون توشي ما إرم ونني فأذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون عند أذنني وأذن في الناس بالحج يأتوك رداء أذنني الإعلام والإعلام لا بد فيه من صوت يوصل هو يصل إلى مسامع المستمع dole a samu sautin da zai kai ko zai isar da sakon zuwa kunnan mai sauraro to anan ilaihi yuraddu ilmu sa'a ba za ka ce ilaihi yuraddu ilmu sa'a sai kai kasar kana hada data ne ilaihi yuraddu ilmu sa'a me ke tabbatar da wannan ba ma ilmu sa'a ba to wa ma takhruju min thamaratin min akmamiha wannan data processing ake yanzu a network data processing kun san a ilimin IT misali akwai metadata data ita ce abinda ake harhada ta da wasu wannan bangaren domin ya samar da mene ya samar da information ya samar da information shine sako to sakon ya samar da mene aikin kuma ya zama cikin hikima misali shi yasa wannan ayar ta wa mathaluhum fil injili kazar in akhraja shat'ahu fa azarahu fasaglaba fasawa ala suqi in kana neman ayar da take da alaka da IT da network da meto wannan ayar tana da ci
me ake nufi anan abinda nake nufi shine yanzu da wama takhruju min thamaratin min akmamiha ko kuma wama takhruju min thamaratin min akmamiha wama tahmilu min untha duka waɗannan data ne suna da wani sako ba su da wani sako data kenan yanzu in nace maka mutum 300 data ne to me mutum 300 mutum 300 a garin Zaria na fara bada information shi ma ya bada ma'ana a garin Zaria shi ma data ne mutum 300 a garin Zaria su ne suka haddace Qur'ani kaga information ya samu to wama takhruju min thamaratin min akmamiha wama tahmilu min untha duka data ne duk in ka dauki kowanne wama takhruju min thama me ma'ana babu to haka nan wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu wa azarahu fastaghlaba duk ana hada data to me ya sakon yu'jibu zurra in dan kara fasa mana bayani misali da data da information da action misali aikin yanzu mutum ne yana kan hanya sai ya ga haske sai ya ga haske yana tsakiyar kwalta sai ya ga haske wannan hasken data kenan hasken me bai sani ba hasken wajen shi yake tahowa bai sani ba ga dai haske to sai ya fahimci hasken na fitillar mota ce da take fuskanto shi yanzu an sami mene information bayani to sai ya fahimci cewa motar tana kan hanyar da yake ne in bai kauce ba motar za ta bige shi wannan me yake nan a ya tatallab action yawa kari ne na information amma yana buƙatar aiki to ina hikima ina wisdom yanzu ya kauce yawa to ya kauce shine yujibu zarra mun fahimta idan aka samu data bayani kenan aka samu sako ya iso aka samu fahimta amma ba ai aikin hikima ba duka waɗannan abubuwan sun rubuje saboda haka wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu duka waɗannan bayanan ana maka ne domin ka samu information da bayani akan sahabbai domin a samu action aiki action shine ka kaunace su ko kuma ka ji suna da matsayi a zuciyarka yu'jibu zurra shine ka kaunace su ka ji suna da martaba da kima ta musamman wacce ta sha bamban da ta sauran mutane mun fahimta to lokacin da kake ko system ne in yana hada data ai yanda yake tafiya da bambanci da yadda in ya gama hadawa ko ba haka ba ana hada wannan sai a sargafo wancan to mutasa'id kenan sama-sama ake yi wa ma takhruju min thamaratin min akmamiha wa ma tahmilu min untha ko amma inda ba haka bane ba misali da an yi akasin haka ne da an ce bi'ilmihi ma yakhruju min thamarat ma takhruju min thamaratin min akmami hakaza kaga an yi an akasta abun to da ba wannan sautin bane misali Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wa ma taghidu al-arhamu wa ma tazdad wa kullu shay'in 'indahu bi miqdar ka karanta wannan akarmakalla Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha bismillahir rahmanir rahim Allahu ya'lamu ma tahmilu Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha وما تغيض الأرحام الله يعلم ما تحمل كل أنثى ولا وما تغيض الأرحام وما تزداد
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. الله يعلم أمر جاهم بالسابع ما تحمل كل أنثى سود هكا شيء يتولى آير صوت الإيقاع فيها نازل kasa yake shi ma mallan da ya karanta kun ga ya sauka Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unfa wa ma taghimu al-arhamu wa ma tazdad wa kullu shay'in 'indahu bi miqdar. Kaga kana yi in ka je alimul ghaibi wa shahadati al-kabiru al-muta'ali sai kai kasa sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil-layli wa sarib bin-nahar to sawa'un minkum kaga yanzu ita wannan data kake hadawa al-muhim kar mu fada da zance wannan wata gona ce mai badi a bayan abin da ya shafi salon karanta Qur'ani da yanayin iqa'i da nabirat da sauti dai wanda gaskiya fage ne mai zaman kansa a wannan ilimin wanda yake taimaka ma wanda ya san shi wanda ya san ma'anar Qur'ani wajen fahimtar sautin da ya kamata ya amfani da shi wajen karatu. Sannan mai sauraro shi ma sautin zai taimake shi wajen fahimtar wasu ka'idoji wanda wannan yana daga cikin sirrin ma'anar yaqulukum aqra'ukum likitabillah aqra'ukum aqra'ukum wanda yake gwanancewa a wajen karatu duka waɗannan babi ne na gwanancewa matakar ba a wuce ka'ida ba ko ba a wuce kona digiri wajen sanantawa. Sai muka ce ayar wabil haqqi anzalna na karanta mana karamin Allah sai mu tsaya daga nan na ba za mu kare وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا قل آمنوا قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا مفعولا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. وانا يد مالا سمع يا كارتا قريب سدري هكا قريب سدري أنن الله سبحانه وتعالى أنا مجانا هكام سوكا القرآني saukarwa kuma daga sama ne zuwa kasa wa bil haqqi anzalna bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadira wannan bayani ne wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu ala mukthin litaqra'ahu ala an-nasi ala mukthin wa nazzalnahu tanzila qul aminu bihi aw la tu'minu bai kamata kai kasa da murya ba. Qul aminu bihi aw la tu'minu
قل آمنوا به أو لا تؤمنوا. ميزيبيو كن يديماني بوبا قيباتو حقيبسو إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا. يخرون كيبي واسكي سجدا كاغا إنك كلو ما أنر بالحق أنزلناه سوكر دشي سننجا جيكينسو سوما ينا زبي واسنا سوكر دجيكينسو سبو دزوران الله دجرم ما مغانا بالله سنن ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا كاغا ديكا ونا ينا دا علاقة دا سجدا دا حوا ينسى دا كذا دا سورانسو حوا ينسى كي da motsawar zuciyarsu na da alaka ne da tasirin abu mai nauyi da suka ji na Qur'ani wanda ya sa dole su kasa kasa shi yasa duk wanda nauyin Qur'ani ya hau kwalwarsa ba zai daga kafada ba wallahi sai ya sauka duk wanda saboda inna sanulqi alayka qawlan thaqila duk wanda Qur'ani ya samu wajen zama a cikin zuciyar shi kyakkyawan zama dole sai yayi kasa Qur'ani ne yake danne shi yayi kasa anan positively manana na abin nan mana ba za ka same shi yana daga kafada ba in dai Qur'ani ya so sai yayi kasa dole sai dabi'un sai yi taushi dole sai an sare fuka-fukan girman kai dole sai an cire maka raina mu dole ne in dai Qur'anin ya zauna kyakkyawan zama in kaga ba a samu haka ba to akwai wata matsala akwai inda wani flop bai kawo wuta ko kuma wata waya da aka samu matsala ko kuma wani virus da ya shiga Allah ya sa mu dace Allah ya azurta so a takaice mu je mu faɗaɗa karatu a wannan babin akwai romo da fa'idoji a cikinsa da yawa dalika mathaluhum fi at-tawrah wa mathaluhum fi al-injil ka zar'in akhraja shatahu fa azarahu fastaghlaba fastawa ala suqihi wajibu zar'a li yaghiba bihim al-kuffar wannan jumlar ta fa'idantar da mu yadda sahabban manzon rahama sallallahu alaihi wasallam suka zama tsintsiya madaurin kida suna karfafan juna suna taimakon juna wannan baya aibata wancan baya kokarin zamiyar da wancan baya bankado gajiyawar wancan baya kware ma wancan zani suna karfafa juna ne suna taimakon juna kazar'in akhraja shat'ahu fa azarahu fastaghlaba fastawa ala suqihi wannan jumlar da za mu fahimce ta a rayuwarmu da rayuwarmu ta canza idan 'yan siyasa suka fahimci wannan ayar rayuwarsu za ta canza ina gwamna ko ciyaman ko wani shugaba da zai zo mulki duk wani aikin alkhairin da wanda ya gabace shi sai ya ruguza ya nuna bai yi ba ko kuma sai ya buɗe sabo ba zai ci gaba da wancan ba saboda ba a samu fa azarahu fastaghlaba fastawa in dai ba a samu wanda zai karfafa ba za a karfafa juna ba za a taba samu fastaghlaba ba almar'u qalilun bi nafsihi kathirun bi ikhwani wannan yana daga cikin cutar mu abin da ya shafi mulki duk wanda yazo zai kafa sabon abu duk wani aikin alkhairin da wancan yayi bai to sai me ka bayyana alkhairin yayi zamu abin nan ka maida ma aikin alkhairin shi wani aikin competition da za ka yi gasa da shi bari in yi abin da ya fi nashi amma yanzu an kashe manyan kuɗi a kan wani project wani kawai da ya zo sai tun da ba nashi ba ne sai ya watsar da wannan ko da akwai maslahar al'umma a ciki ina za mu je ba za a taɓa samun fassar laba fassawa ala suki mun fahimta wannan a babin masu mulki kenan babin waɗanda ake mulka mu ma muna da namu misali talakawa kasancewa wane tsakani da Allah shi ne zai taimake ka da taimakon Allah shi ne kake sa ran zai kawo maka ci gaba da gaske sai kai wanda ba shi ba
ya zai a samu fassar laba fassawa ala sufi ka san ababin ilimi misali ka san cewa ga hanyar da ya kamata ka bi ka ilmantu kai karatu a wajen wani kai karatu a wajen wani kai kaza sai kaki bayan da za a samu kaurin ko kaurarren karatu ba za a samu ba dole a rayuwar nan dole sai wannan yazo ya matso sannan za mu tafi fa bayan da za a yi kai tafiya kai kadai bayan da za a yi kai tafiya kai kadai wannan karatun idan al'umma bata gane shi ba wallahi ba za ta ci gaba ba fastaghlaba fastawa ala suqi yujibu zurra ma'ana su manoma da wannan shukar ta sahabbai ta burge su meye dalilin da yasa ta burge su saboda yadda shukar sahabbai ta karfu suka karfafa juna ta yi kauri ta fitar da zangarniya mai karfi ta fitar da ƴaƴan itace ƴaƴan kayan marmari masu kyau da manoma suka zo gonar sai suka ji sha'awar gona ma'ana gonar da bata sufanta da wannan ba ba za a samu abin sha'awa a ciki ba mutumi ko al'umma ko garin da ba a siffanta da wannan siffar na takatufi ta'awuni ta'abudi tashabuki ta'azuri ta'asuri in ba a samu wannan ba yanda za a yi a ga kallo wannan al'ummar a samu yujibu zurra ma'ana ka hango abin da zai burge ka wannan yana jin haushin wancan wannan yana so ya ga zamiyar wancan wannan yana so ya ga wancan ya fada fata wannan yana so rigar wancan ya ga jake ce wannan yana so ya ga wancan daga hawa ke mota ya koma mashin ya koma keke wannan ya ga cewa an tashi wancan a gidan haya wancan ya ga ƴaƴan wancan ba za su iya karatu a makarantar da ƴaƴan shi suke karatu ba ai dole a dan samu bambanci ka duba wane eh kamata ƴaƴan mu suna makaranta kaza shi ma yana yi wancan yana so ya ga abincin gidan shi ya fi na wane duk rayuwar mu kenan to ba za a taba samun yujibu zurra ba yadda za a yi al'umma mu ta zama abin sha'awa yaushe ne za mu zama abin yaushe ne za mu zama abin sha'awa sai mun kaunaci juna mun so juna da alkhairi mun karfafa juna akan manufa daya to sai mu zama a samu yujibu zurra in ba mu gane wannan karatun ba to mai tabbaci hatta ya ti Allah bi amri ko kuma wal mauta yab'athuhum Allah thumma ilayhi are da gaske Allah in ba a gane wannan karatun ba ba za a gane ba sai an bar duniya shi yasa wani mawaki dan kasar Iraki abin nan ranshi ya bashi da yanayin yanda mutane sun kasa fahimtar abin da ya kamata sai yake cewa ya qaum la tatakallam innal kalama muharram ya qaum la tatakallam innal kalama muharram yake cewa ya ku mutane kar ku yi magana kawai ku yi shiru magana haramun ce sai ce namu wala tastaiqibu ma faza illa an-nujum ku yi tabbaci kar ku farka ai mai morewa mai yin abin alkhairi a duniya shine mai bacci kai ka san baka ce ya gurguro ma mutane har inda yake cewa wa idha zulimtum fadhahu ku ci gaba da baccin ku aka zalunce ku ku yi ta dariya faraban wala tatazallamu ku yi ta murna kuna tafi wala tatazallamu kar ku ce an zalunce ku wa idha uhimtum yace fadhahu idan aka wulakanta ku ku dai har yanzu kun kasa ganewa kun kasa fahimtar kazar in akhraja shab'ahu fa anzara kun kasa fahimta to in aka wulakanta ku ku yi ta dariya sannan wa idha luqintum fabsumu in aka kwashe ku aka kife ku da mari ku yi murmushi tunda ba za ku gane ba ma'ruf ar-rusafi kenan ranshi ne ya baci da al'umma shine yake fadan irin wannan kun kasa farkawa to ku yi ta bacci na'am ku yi ta bacci wala tasaykilu kar ku farka ma faza illa an-nujum to in muna
so mu ci gaba muna so mu samu canji a rayuwarmu a hidindimunmu a kasuwancinmu a mu'amalolinmu a rayuwar aure sai an fahimci wa mathaluhum fil injil ka zara'in akhraja shab'ahu fa azarahu fastaghraba fastawa ala suqihi yu'jibu zurra. In ka duba tun daga farkon tun daga mathalun fil injil kazar inda ana hada datan nan ana nuna dunkulewa ne dunkulewa kazar in akhraja shab'ahu fa azarahu. Yanzu misali ban san misali da wannan amma bari in fada tunda shine abinda mutane suke ganewa nan da nan. Yanzu filin kwallo da yadda ake kwallo duk wannan cewar dan kwallo kana ganin zai iya fito tun daga farko kullun a ce daga post din nan har ya kai can shi zai ta murzawa a sai an yi fasin a buga mu wannan a buga mu wancan a buga mu wancan a buga mu wancan har akai yadda suka subanta da karfafan juna haka za su kai ga nasara. To amma a waƙiyin mu na yau da kullun da ka tattaro mu kace mu zo mai wani abu sai ka ga wallahi a meeting din farko yanda ma za a fuskanci abin kan kowa sai yayi ciwo saboda jayayya da gaddama kowa sai an ji ra'ayin shi kowa tunanin sa yake so abi da wancan ya fara magana magana sa bata yi mun ba da wancan ya fara magana ai yana kushe ni ne li kulli jama'atin fina imam walakin aljami'a bila imam. Kowa shi liman ne amma muka hadu ba mu yadda wani liman ya jagorance mu ba ko babin sallah ai an koya mana ka cewa ana so ku yi abu tare ne bisa jagoranci kyakkyawan jagoranci wani ya shiga gaban inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi sai aka ce ku kuma ku rika yin abu tare ina koya mana sallar ita kanta da za a ce ai ya muku khushu'i da tsoron Allah kowa yayi a cikin ɗakin sa aka ce a fito warka goma har wake wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shatahu. A Qur'ani Allah subhanahu wata'ala yana buga misalai da yawa misalan da wani misalin ana so ka daga kai ne ka kallo sama wani ka kalli dutse dama da hagu gabas da yamma kudu da arewa in muka lura akwai fa'ida ana fa'idar ita ce ana koya mana tunani shi tunani duk yadda ka kai ga basira da baiwa duk yadda rijiya ta kai da ruwa a cikinta sai ana motsa ta ne sabon ruwa zai saboda haka ko yaro ne kake tarbiyyantar da shi in kana so ya zama mai hangen nesa sai ka rika buga masa manya-manyan misalai wanda kwakwalwar shi za ta yi iyo ta tashi ta motsa sai ya zama mai basira. Amma in kullun duniyarsa tsukakkiya ke hangowa ba ka cewa ya kalli sama ba ka cewa ya kalli dutse ba ka cewa kaza to da yake ana so a gina ana koya mana yadda za mu yi tunani sai a ce afalam yanzuru ila sama'i fawqahu kayfa banaynaha wa zayyannaha wa ma laha min furuj wal arda madadnaha wa alqayna fiha rawasi tan wan nakhla basiqatin laha tal'un nadid. Duka waɗannan misalai ne ake bugawa domin kwakwalwarka ta motsa ana ƙarfafa tunani a cikin kwakwalwarka kamar yadda malaman turanci suke cewa think about thinking ya zama na ka rika tunani akan tunani ko kuma su ce akwai madda ko subject ɗin da za a rika koyar da ɗalibai cewa ya za ka yi tunani ma tunani duk to gashi nan a cikin Qur'ani Allah yana ƙarfafa kwakwalwarmu kuma duk lokacin da kwakwalwar mutum ta zama mai motsi to tafi nan da nan ta rika hararo abubuwa masu fa'ida sababu na ilimi ne a kasuwanci ne a zamantakewa ne abin nan ko a mata da miji ne wanda ya fi wayo nan da nan ya fi saurin tunani ya fi cin galaba
haka a kasuwanci na taba ba mu misalin wani wasu ɗan kasuwa a Japan. Wannan wani karatu ne da muka yi wanda yake da alaka da tunani a kasuwanci, ya za a yi kai zarra a babin zurfafa tunani a wajen kasuwanci, ba wai abin da ya shafi kuɗi ba, akan abin da yake gashi nan fi mutanawalin yadi gashi nan a kusa. Yan kasuwa ne su uku, kowa yana da restaurant a Japan. Sai wannan na farko sai ya zo ya ce best restaurant in Japan, gidan cin abinci da ya fi kyau a Japan gaba daya. To na gaba da shi sai ya ce to me zai yi shi kuma ya yi tunanin abin da ya fi shi, shi kuma sai ya ce best restaurant in the world. Gidan abinci da ya fi Japan, ba ma Japan ake magana ba, internationally ya fi abin nan. Shi kuma na uku a wasafuhun kenan, ma'ana wanda ya fi hangen nesa da ya yi tunani sai ya ce to ta Allah ba ta kuma zan koya mu. Shi kuma kawai tunda wannan shine na farko, wannan shine na biyu, kawai sai ya ce here is the entrance, nan ne mashigar. To wannan sunan shi kenan, sunan restaurant ɗinsa kenan, here is the entrance, nan ne mashigar. To da wannan sai da ya shahara a gari, sai da ya yi suna wannan ya ce gidan abincin da ya fi a Japan, wannan ya ce a duniya, ya ce to ga mashigar. Kage yanzu waye ya fi tunani? Yawa. So wanda ya fi ka tunani sai ya shiga gaban ka, ko da a kasuwanci ne ba ka akan abin da za a kashe kuɗi ba, sai an kashe kuɗi ba. So tunani daga ina aka fi a Qur'ani an koya maka, yanzu an ce maka ka zar'in akhraja shat'ahu fa azarahu fastawa ala suqi, ana koya maka yanda za ka yi tunani ka zama mai zurfafa tunani mai hangen nesa, wanda wannan yana taimakawa wajen fahimtar abubuwa ta mahanga daban-daban. Saboda yanayi lokaci za mu dasa aya a nan, karshen Allah ya kai mu karatu na gaba insha Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum.